wai Nijar in ta hiddo kuɗinta za su yi daraja ko ba za su yi daraja ba. Shi ma ce kuɗin shi zai yi na Chad a 1975 ko? Shi ma Faransa ta kashe shi. Saboda suna mu kasashe su Nijar, su Benin, su Burkina, su Mali, su ba su yi bayan wancan sun kai. Ka gane? Su ba su yi kuɗinsu ba. Wadda sun kai yunkurin su yi kuɗinsu, Faransa sai ta kashe su. Misali, kaga Jules Christ Olympio, shi a 1963 ce kai shi zai yin kuɗin shi na Togo. Faransa ta sa Yadema ya kashe shi. Yadema sai da ya shekara 37 iko saboda yaron horon shi. Ka gane ko? Ingurtatun Bulbai na Chad, shi ma ce kuɗin shi zai yi na Chad a 1975 ko? Shi ma Faransa ta kashe shi. Saboda ya ce zai yin kuɗin Chad. Modibo Keita a 1962 a Mali ya ce zai yin kuɗin shi. Shi ma aka gama da shi. Aka sa Musa Traoré, le general Musa Traoré ya mai kudeta, ya sa shi kaso, can zuwa gaba ya ba shi magani ya ce mutu, an kada ya kashe shi. Ka gane ko? Sankara da ya ce yar bai yarda da horon shi ba, an kai ai ba a daɗe ba aka kashe shi. Ka gane ko? Na yi maka zancen Jules Christ Olympio na Togo. Na yi maka zancen Ingurtatun Bulbai na Chad. Na yi maka zancen mi sunan shi wanga na Mali, Modibo Keita. Mutum guda ɗaya ɗan kubci a 1960 shine Sekou Touré. Ya ce shi zai yin kuɗin shi. Shi har ya bugo an fara aiki ma. Ya bugo an fara. Horon shi ta yi neman ta kashe shi, Allah da ya bar rayuwar shi. Amma wani keta ta yi, wai sai ta tai kuɗin na Gine, sai ta ƙirƙiro su irinsu, ta ciko jiragen na jabu, ta zaka sama ga Conakry, ta yi ta zubo kuɗin don keta. Aka yi ta musu ruwan kuɗi da aka ta musu ruwan kuɗi. Na'am. Da a bata a gurɓata kuɗin da na keta. Ka ji abin da horon shi ta yi ma Gine Conakry saboda mutane suka kwasa kuma suka sa kasuwa. So kwasa kaga da su kudin suka yawa abun dala 100 sai ya koma jika biyu, daraja ta hwaɗi. Dan ka ji mai na kisa horon shi ka dan ka ce zaka canza kudin zaka yi ta kai naka kudi ta kowane hali, ko ta kashe ka a yi maka kudeta, ko san ma a yi maka irin ga ketat. Ka gane? To yanzu waɗanga mutanen namu uku, Nijar, Burkina Mali, IOS sun ce za su kuɗinsu. Kuma kuɗi darajar su arzikinka. Arziki shi ka karfafa kuɗi cikin duniya. Ƙasashen ga uku suna da arzikin da zai sa kuɗin da sun hito su yi daraja. Suna da zinariya, suna da uranium, suna da petrol, suna da cuivre, suna da zinc, suna da abubuwa iri-iri na zamani wanda lithium, har da ma wasu minerai can na banza wanda ba na banza wanda ba a samu su duniya, scandium da lantadium, da wuya ka same su cikin duniya an ba na cikin sahara ba. Ka gane? Waɗanga ƙasan uku ka dan sun yi kuɗinsu, ni gaya maka sefan da ka yawo Benin ko Togo bai samun daraja. Amma zan baka misali guda. A ce mun yi kuɗinmu na sefa na US. A ce mu tamma guda ta US a kan dala 100 take ta tsohon kuɗi sefa. Kai kana ganin Beninoa da Malamville ya shigo gaya su zo su yi miɗa kuɗi su canza su koma can. Ya zo a'a kai Beninoa kin da Malamville an ce mishi kuɗi tamma guda na US a kan dala 100 take. Misali na wai. Ai bai yanzu tun da tamman nan da ita za ka san fiyawa ta a gaya. Ko shi kana ganin mai kashe dala 100 zai sha fiyawa ta. Bai shan fiyawa ta. Bai sha. Kenan ƙarfin kuɗin